الحمد لله، حمدا يليق بجلاله تعالى، المعبود بالحق وحده، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. نشكره على نعمه علينا ونستعينه جل وعلا ونستغفره من جميع الذنوب ونسأله من مزيد فضله لأنه أهل لذلك، ونصلي ونسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين الذي أما رسالته جميع الخلائق الإنس والجن والملائكة، صلى اللهم عليه وعلى آله أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. منا الله مجمع أوكاكا غوديا دينونا منا وانن يني مي البركة نا تلاتة بيارك وطن رمضان هجرة من ذنها صلى الله عليه وآله وسلم شكرا دوبو ديا دادريو حدو دا أربعين ديا wanda ya daidai da 28 ga watan 4 miladiya shekara ta 2020 daidai. Kamar nan za a gabatar da takaitaccen bayani wanda ƙungiyar 'yan uwa musulmi na wannan gari na Agege suka nema daga malumin wannan gari ɗaya bayan ɗaya cewa su gabatar da darussa a cikin wannan wata mai albarka akan matsaloli mabambanta, wanda ni kuma abinda aka nemi yi karatu a kai shine riba da hukuncinsa a addinin musulunci. To da yake karatun namu na awa ɗaya ce kawai, zai yi wuya mu iya faɗin wasu abubuwa masu zurfi dangane da riba. Balle abinda za mu yi ba da summary da kuma shawarwari da kuma jan hankali da gargaɗi akan haɗarin riba. Amma karatu akan riba yana buƙatar kwanaki ne, ma ba awoyi ba. Farko dai, riba tana nan nau'i-nau'i, amma mafi shaharar riba wanda malamai suka yi magana a kai nau'i guda biyu ne, sauran nau'ukan duka sai su shiga ƙarƙashinsu. Farko akwai riban nisa, akwai kuma ribal fadlu. Abin da ake nufi da riban nisa, awin nasa, riban nasa shi ne mutum ne ya baka rance na kuɗi. Misali, ya baka rancen naira 10,000, kuka yi alkawari ranar 5 ga watan Ramadana za ka biya shi. Sai ga shi yau 5 ga watan Ramadan, yau ne ranar biya. Allah kuma ya kawo jarrabawa, baka samu 10,000 nan da za ka biya wannan bashin ba. Sai ka je ka same shi, shi mai bin ka bashi, ce wani yau ne alkawarinmu kuma kuɗi ba su samu ba, ya za a yi? Sai ce ai ba damuwa, zan ƙara maka lokaci, kai kuma ka ƙara mu akan abin da za ka biya ni. Ce to yanzu ina son a ƙara mun lokaci, kwana nawa? Ya ce ai wata biyu nake so. Tun da zan maka ƙarin wata biyu, ni ma za ka ƙara min naira 2,000.
wato kenan da yadda ka bayar da jinkiri ma wanda kake bin bashi akan lokacin da kuka yi ka'ida to saurara wanda kai masa ma ka saida masa ne yanzu zai baka kuɗi to wannan haramun ne a musulunci wannan shi ake kira riban nasa riba ne wanda ake amfani da lokaci a lokacin da ya kamata ka biya ba ka biya ba sakamakon haka nan kuma sai a kara dora maka wani kuɗi akan abin da ake bin ka to wannan haramun ne Allah mai girma ya daukaka yayi hani daga aikata wannan sannan nau'in riba ta biyu kuma ita ce ribar da take cikin jinsin abu guda kamar yanzu kun san ko a masara muna da farar masara muna da jar masara ko to tunda sunansu masara kimarsu guda to yana daga cikin riba ka je ka kawo min farar masara mudu goma ni kuma in ɗauko jar masara mudu goma sha ɗaya in ba ka bai halatta ba a musulunci domin dukkansu masara ce to wannan shi ake kira ribal fat ko adabi no aka yi haka nan an yi riba idan aka yi haka nan a inabi an yi riba in aka yi haka nan a shinkafa an yi riba in aka yi haka nan a gero an yi riba in aka yi haka nan a dawa an yi riba sannan kuma ita harka ta riba yanzu kamar ajiye maganar riba akan abinci yanzu riba tana guriran masu karfi ne wanda zai iya daukan bashi ya ba mutane a yau ko banki ne ko attajiri ne da yawa daga cikinsu ba mu ce duka ba sai sun dora riba a kai za a baka naira 100,000 yanzu a ce maka bayan wata shida ka ba da 105,000 ko bayan shekara guda ka ba da 110,000 shi da ya baka 100,000 ma kila a cikin 100,000 da ya baka rance shi har ya dauke 10,000 sa ribar da yake ganin ribar sa ce sai ya baka 90,000 amma da kuka zo rubutu da shi sai kuka rubuta ka yadda cewa ka karbi bashin 100,000 a hannunsa za ka biya shi bayan wata shida alhali kuma abin da ya baka 90,000 ne wai wannan 10,000 da ya cire wannan ribar sa ce sakamakon ya baka bashin 100,000 ya baka 10,000 ya baka wata 10 to wannan bai halatta ba don haka fara da cewa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai alhamdulillahi alladhi harrama riba ala hadhihi al-umma al-islamiyya muna wa Allah mai girma da daukaka godiya wanda ya haramta cin riba akan wannan al'umma ta musulunci fi kaulihi inda yake cewa alladhina ya'kuluna ar-riba la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas lalle wadanda suke cin riba idan kiyama ta tashi ba za su tashi ba su duk da wahalar nan ta tashin al-kiyama ka tashi da lafiyar maya ka kare da wannan rana to shi maciyin riba sai ya tashi kamar wanda aljani suka buge shi kun san ko yanzu da kiyama ba ta yi ba in aljani suka buge mutum ya tashi ma sai ya dawo ya faɗi haka ne yana tashi da kansa zai dawo ya faɗi jikinsa ya rika karkarwa kenan bakinsa ya rika zubar da miyagun mai kenan da shauransu to idan a duniya ma kiyama ba ta tsaya ba in aljani suka buge mutum yana buƙatar taimakon ƴan uwansa mutane a zo a daddanne shi a zo a ɗauko shi a nema masa magani a yi masa addu'a da ta shar'anta da aka shar'anta ba ranar tashin alkiyama ba to me za ka kwatanta maciyin riba wanda ranar tashin alkiyama babu wani da ke sauraron wani yawma la tamliku nafsin li nafsin shay'a ko wal amru yawma idhin menene lillahi ranar da rai baya iya maganin komi wa wani rai al'amari duka ya koma ga Allah kuma ranar da Allah ya ce li kullin ri'in minhu yawma idhin me sha'anun yughni kowa damuwar kansa ta ishe shi a wannan rana to amma kuma maciyin riba a ranar ne kuma zai tashi bai da lafiya rashin lafiya irin ta bugun aljani
me yasa Allah zai musu wannan irin wulakanci a wannan rana mai wuyan sha'ani? Allah yace zalika bi annahum qalu innamal bai'u misl ar-riba, don suna faɗi da bakinsu cewa ba bambanci tsakanin kasuwanci da riba. Tunda kasuwanci idan ka saida mun kaya, kai ma riba za ka samu. Ka sai kayan naira 10,000, na zo na saya 500,000 na biya ka, kuma ribar ta zama halal. To wanda ya baka kaya ya sa ribar naira 5,000 ma duka ɗaya ne, in ji su. So suna ganin kamar ba komai. Shi ya sa da yawa musulmanmu 'yan kasuwa suka ginu akan harkar riba. To akwai bambanci, domin wancan kimar kayan ka saya, mai kaya da ya sai kayansa 100,000, kai da ka zo ya ce maka in kai za ka saya sai ka ba da 110,000, kaga kayan ya yi maka a 110,000 ɗin, sai ka ba shi 110,000 ya baka kayan. To ba kuɗin da ya sai kayan 100,000 yanzu ka saya ba, kayan da ya sayo 100,000 ne ka saya, kai kimar kayan a wajenka ya maka daidai da 110,000. Amma wanda ya baka bashin naira 100,000 sai kuma ya ƙara maka 10,000 a kai a matsayin riba, to me bambanci tsakanin 100,000 da 110,000 nan da ta sa kai naka in za ka biya sai ka ƙara 10? Babu wani dalili da ya halatta haka nan. To amma waɗanda ba su da rabo a cikin musulunci, waɗanda ba su da tsoron Allah, sai suke cewa zalika bi annahum qalu, sai suke faɗi da bakinsu cewa innamal bai'u mithlu riba, wai da saye da saidawa da kuma bayar da bashi a samu riba duk abu guda ne, kwatankwacin su guda, kwatankwacin juna ne, ba su da bambanci. Allah ya ce a'a, wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba, ai kuma bambancin su ma abu ɗaya shine ita harkar saye da saidawa Allah ya halatta ta, wancan kuma harkar ta riba Allah ya haramta ta. Dan haka a wajen Allah riba haramun ne, a wajen Allah kasuwanci halal ne. Dan haka duk wanda ya ce maka abu guda ne, ƙarya yake, jayayya yake da Ubangiji, kuma wallahi bai iyawa. Domin duk abinda Allah ya ce na halatta kaza, to sunansa halal, ba wanda sai haramta shi. Duk abinda Allah ya ce na haramta kaza, sunansa haram, ba wanda sai halatta shi. Dan haka wanda ya ji wannan wa'azi ya daina cin riba. In za ka ba mutane bashi, ka ba su tsakaninka da Allah, kar ka ƙara musu ko kwabo. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbihi fantaha, wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangijinsa sai ya hana daga cin riba, falahu ma salafato, abin da ya ci a baya kafin a yi wa'azi a ce ba kyau, abin da ya ci a baya kafin a saukar da wahayi a haramta cin riba. In ka yi shekara 100 kana ci a baya, to wannan da ka ci a baya halatta gare ka, Allah ya halatta maka. Amma a yanzu da nasi ya sauko, to in ka ci kwabo ka ci haram. Don kuwa ana son daga lokacin da wa'azin nan ya zo maka, to ka hana daga wannan al'amari. Wa amruhu ilallah, al'amarinsa yana ga Ubangiji, saboda ya yi ta mu'amala da riba a zamanin jahiliya, yanzu kuma ga shari'a ta zo aka ce riba haramun ne, to sai ya taka burki daga nan. To duk abin da ya a baya kar ku ce masa ya biya, ba laifi ba ne a wajen Ubangiji. Wa man ada, amma wanda aka yi wa'azin aka ce riban ba ta da kyau, ya kuma ji wa'azin, ya kuma san Allah ne ke magana a cikin littafinsa na Alƙur'ani, ya kuma ji wa'azin, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa a cikin ingantattun hadisansa kar a ci riba, sai duk da haka san dukiya ta yi masa yawa, ya ce da Allah rabu da malaman nan, wanda ya baka bashin 100,000 ya ce sai baɗi za ka biya, kai bai taimake ka ba, don ka sa masa 10,000 menene? In ka yi sa'a tafiya ɗaya ba sai ka samu riban 10,000 ba, ba suna faɗin haka ba? To Allah ya ce to waɗannan waɗanda suka koma suka ci gaba da mu'amala ta riba, fa ulaika ashabun nar, to wanda ya mutu yana cin riba ɗan wuta ne.
Allah ya ce waɗannan ƴan wuta ne hun biha khaliduna, kuma idan suka shiga wutan nan inji Ubangiji za su dawama a cikinta. Shi ya sa wasu malamai suke ganin idan mutum ya halatta cin riba to ba shi da bambanci da kafirin da baya sallah. Don haka Allah ya ce in sun shiga wuta za su dawama. Kafiri ma in ya shiga wutan me zai yi ne? Dawaman zai yi. To macin riba ma haka, in ya shiga wuta zai dawama, musamman ma in yana jin a ransa kamar cin riban halal ce. Amma da zai yi kokari ya yadda riba haramun ce, yana wa Allah taurin kai ne kawai, yana tuba, tana iya yiwuwa za a yi masa azaba na wani lokaci, rahmar Allah ta lullube shi a mai da shi aljanna. Wakala aidan, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara da cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, in kuna da imani ya kuma su imani. Daga lokacin da kuka ji ayar nan, daga lokacin da annabi ya muku gargadi a hadisi, ku ji tsoron Allah. Wa zaru ma baqiya min ar-riba, duk abin da ya shafi riba ku kiyaye shi. Kowane iri, akwai riba annasa kamar yadda na faɗa, akwai ribal fath, akwai kuma wata irin ribar, shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai'ul aina, wannan ita riba ce wacce yanzu zan ɗauko a ce ina saida, kun ga san yanzu lokacin hidimar kayan sallah ne, ce to ina saida yadi, sai mallam ya zo ya same ni ya ce wallahi wani ina bukatan kuɗi kamar iya, saboda haka da Allah nemo mun rancen 5,000. Yanci kai malai haya 5,000 ce, ai babu, ni kaga ga kayana nan ma a kasuwa ban sai da su ba, ban iya ɗaukan kuɗi yanzu in baka. Amma ga wani yadi nan yana daidai da naira 5,000, in za ka ɗauke shi a matsayin bashin yadin 5,000 sai ka ɗauka. Tun na ɗauka ainihin kuɗi nake nema ba yadi ba, sai ka ɗauka, watakila za ka samu mai saye. Ai, in ya saya ba ka kuɗinka ba sai ka je ka biya buƙata ba, ni dai in ka zo ka biya 5,000 ɗina. To shi kenan sai ya ɗauki yadi. Yana ɗaukan yadi a sai kai malam jibirin amini na ne. Sai na koma gefe na ce kai malam jibirin, kama lai hafi yana cikin matsuwa wallahi, ya zo nan waje na neman kuɗi bai samu ba, amma na ba shi yadi naira 5,000 ya je ya saida ya yi hidimar saniya zo ya biya ni. To yanzu bari in tura maka 3,000 ka kira shi ka ce kana son yadin, amma in ya zo ka ce ba za ka saya ba sai naira 3,000, to kai kuma lai hafi kana matsayi, sai ka zo ka kaɗu 3,000 sai ka ba wa jibirin yadi, sai jibirin ya damun da yadi. Amma ni idan ka zo za ka biya da nawa za ka biya ni? 5,000. To ko ni kai tsaye in yi cewa malam ya haya, to yadin naka in ka samu mai samu ka samu baka zo ka yi min sauki sai in saya, ni ba da ya saya waje na 5,000, amma yanzu tunda kuɗi yake so sai na ce to in kana so na baka 3,000. Ai malam ya haya, ka san kuɗi ba kuɗi yanzu fa, sai ce to ka 3,000 kawai, sai ya saida min yadin nan da ya saya a hannuna 5,000, 3,000. Ni kuma na saida masa nawa? 5,000, da zimman cewa bayan wata guda zai biya ni kuɗi na. To wannan ma riba ce, an daɗe ana yin sa a cikin Larabawa kafin zuwa musulunci. Don haka ƴan uwa musulmi, ya zo cikin sahihu Muslim ruwayan Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qal, yana cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akilar riba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa macin riba. Wanda duk yake cin riba tsinanne ne, ba ni na tsine masa ba, annabi ne ya tsine masa. Saboda haka duk harkar ka ta kasuwanci, duk mu'amala ka ta dukiya, bashi kake bayarwa, kaya kake saidawa, na tufafi, abinci kake saidawa, ƙasa kake saidawa ta gona ko ta gida, ka kiyaye harkar riba. Don annabi ya ce
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ya la'anci maciyin riba da mai kokarin halatta cin sa wa katibihi kai wanda ma aka ji aka yi ciniki na riba yayi sakatare ya rubuta shi ma an tsine masa wa shahidaihi kai ba ma wanda ya rubutu ba wadanda suka yadda aka ji aka yi cinikin riba suka ce to mu ne sheda wai za a ba su mai kamasho aka kulla mu'amala ta riba suka ce su ne sheda dan yan commission din 1,000 ko 2,000 da za su samu wallahi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma Allah ya tsine musu wahum wakalahum sawa'un yace da mai cin riban da mai kokarin a cin da mai sheda da mai rubutun dukkansu daidai wa daidai suke wajen tsinuwa Allah ba zai danganta musu ba wakala ibn Abbas radiyallahu anhuma Abdullahi dan Abbas yana cewa idza zahara ar-riba waz-zina fi qarya dukkanin da suka bayyana da harkar riba mu'amala ta kasuwancin riba za a zo akwai sanannen mutum yana nan watakila duk wanda yake bukatan bashi zai zo wajen sa ana kake so ya ce maka 10,000 ce to da ka biya 11 ne fa ni haka ka'ida ta take kuma shi musulmi ne kila ma sunansa Isma'il kila ma sunansa Talhar kila ma sunansa Sufyan ce 10,000 kake so akwai amma ka'ida ta za ka biya 10,011 ko 12 ko 13 yaushe za ka biya ne ce a nan da kwana 20 zan biya ya ce to tun da kwana 20 ne za ka biya 10,012 ce eh to zan baka 8,000 ka gani na cire riba ta kenan in ji shi to ba riba ya cire ba riba ya cire zan baka 8,000 amma takardar da za mu yi ka sa hannu ka karɓi 10,000 wannan 12 da za ka biya nan ka zo sai ka bani 10 kawai to duk wanda yayi wannan Allah ya tsine masa wanda ya sheda wannan kasuwar Allah ya tsine masa wanda ya rubuta wannan yarjejeniya Allah ya tsine masa dan haka riba musiba ce Abdullahi dan Abbas yana cewa idza zahara riba waz-zina fi qarya dukkanin da suka bayyana da cin riba suka mai da zina ado fakad ahallu bi anfusihim azab Allah to su da kansu sun sauke kansu cikin azabar Allah sun sauke kansu cikin fushin Ubangiji Allah ka kare wa kala ibn Mas'ud radiyallahu an Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yana cewa ma zahara zina وَالرِّبَا فِي قَرْيَا إِلَّا أَذِنَ اللَّهُ بِخَرَابِهَا باب وني القرية ذات بيانة الزنا دچن ربا سمي الزنا با كوما يبني با سماجن كنيا انزاسي ما تان أولي ناي يما تان ناي مذا جي ناي نا أولي سمالي ناي با وانا كي جن كنيا أنا زنا أبا كين تيتي أنا زنا أبا كين كاسوا أنا زنا أبا كين شاغو وانا كي تتن سولا سولا كي نا ينسكي زوا سكاما هوتل سبويا harkar riba kuma har ma masu cin riban an san su a ce a inda biyan bukata ne je ka wajen Alhaji Wani kai dai zai kara wani abu amma yanzu in ka je za ka fito da kuɗi in 100,000 kake so bai wuce kara maka 10,000 ba ko 15,000 duk mutanen gari ma sun san shi da haka to idan irin waɗannan miyagun mutane suka yi yawa a gari Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah zai ba da izini a rushe garin zai ba wa mala'iku izini su rushe garin ko ba su rushe garin kisiyan ba ta yadda za ku ga gidaje na rushewa ba za a rushe albarkar garin za a rushe arzikin garin za a rushe zaman lafiyar garin za a rushe ci gaban garin za a rushe kokarin haɗa kan mutanen garin kowa gabansa zai ta yi kana ganinsu kaman garinsu guda tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta za ka kalle su kaman a haɗe suke duk zuciyarsu daban-daban ne
in wannan mai gidan ya samu ci gaba wancan mai gidan yana bakin ciki in wancan mai gidan ya samu ci gaba wannan mai gidan yana bakin ciki in wannan dan siyasa ya samu alheri sauran yan siyasan ba sa jin dadi idan wasu suka samu alheri wasu daga cikin yan siyasan ba sa jin dadi ba a biyayya wa sarakuna ba a biyayya wa manyan gari ba a sauraron maganar malamai attajirai ba sa tausayin talakawa talakawa ba sa ganin amanar attajirai sannan kuma iyaye ba sa tarbiyyar yaya akan tausayi da kyakkyawan manufa sannan yaya kuma ba sa ganin girman iyayensu masu karfi ba za su tausaya wa marasa karfi ba marasa karfin kuma kullun la'anta masu karfin suke yi an rushe gari duk harkar da ta shafi addini ba ruwansu harkar da ta shafi fitina da su za a yi in wani ya samu alheri sai wani ya masa cinne musamman wannan zamani namu wani yana samu alheri sai ka ji an ce yan zanda suna farautarsa suna nemansa a sai wani dan uwansa ne ya je ya ba wa yan sanda labari wai sunansa informer to jama'a idan aka mai da harkar riba da zanace-zanace suka yi wa a bayan kasa yadda kasa take komawa kenan saboda haka sai a rushe ta a rushe kasar tsab wabil jumla a dunkule da yan uwa musulmi fakat dallatin nusus nasoshi na shari'a sun riga sun yi nuni cewa ala anna riba min a'zamil kaba'ir wal muharramat kun ga ita riba tana daga cikin manya-manyan zunubai kun ga ita riba tana daga cikin abubuwan da Allah mahalicci ya haramta shi akan bayi wa min ablaqi asbabi nazail barakat kuma ita riba tana daga cikin manya-manyan sabbuba na cire albarka wa al'umma na hana su zaman lafiya na dora musu bala'i fiye da duk inda kuke tsammani riba tana da wannan saboda haka ƴan uwa musulmi mu yi kokari mu kiyaye a cikin mu'amalarmu da kowa ma mu yi kokari mu kiyaye harkar riba domin ita riba daga cikin abin da take haifarwa akwai hululun nikimat tana sanya saukowar azaba iri-iri akan al'umma azaban nan kowace iri yanzu coronavirus azaba ce ko ba azaba ba ce waye yake jin daɗin halin da Najeriya ke ciki a yanzu ba Najeriya ba waye ke jin daɗin halin da duniya ke ciki a yanzu to duk bankunanmu a kan riba suke tafiya gwamnati kuma sun halatta riba ba ma banki ba wanda banki wato za mu iya cewa taimako ne da ya zo from different individuals daga mutane daban-daban kowa ya zo ya sa nashi musulmi ya sa wanda ba musulmi ba ya sa wanda ya yarda akwai Allah ya sa wanda bai yarda akwai Allah ba ma ya sa so it comes from different individuals daga mutane daban-daban to ba wannan ba alhaji ma musulmi dan musulmi da kudinsa da ke hannunsa yanzu yana harkar riba so yanzu dukiyar da aka samu ta hanyar riba tsaye da mu'amala ta kasuwancin nan da aka yi na kusan wata ɗaya a duniya duk kudin ribar sun halaka wasu ma har an taɓa uwar kudin domin mu'amala da riba tana daga cikin abin da take sabbaba saukowar azabobi iri-iri cututtuka iri-iri masiba iri-iri wazilla sannan kuma tana haifar da kaskanci don duk wanda yake mu'amala da riba Allah madaukakin sarki yana cewa yamhaqullahu ar-riba wa yurbis sadaqat Allah yana ɗebe albarka a dukiyar riba kwata-kwata so macin riba ko ubansa ke raye ko uwarsa ke raye bai damu da ya taimake ta ba sai ka ji yana cewa wallahi ni dai Allah bai bani sa'a iyaye ba suna da fitina
duk abin da nake ba za gani karka komai riba ce a cikin harkokin dukiyarsa. Kuma duk wanda kaga yana mu'amala da riba, wa maharabatu fadiral ardi was samawat, kaman ashirye yake yayi fada da mahaliccin sammai da kasai. Domin dama Allah madaukakin sarki yake cewa fa illam taf'alu fa'adhanun biharbin minallahi wa rasuli, in ba ku yi abinda aka umarce ku ba nakin mu'amala ta riba da dainawa da tuba ba, to ku shirye yaki, za ku yi yaki da Ubangijin halitta. Allah ka kare mu. To kamar yadda na faɗa a farko, na gaya muku fitattun nau'o'in riba guda biyu ne, kusan duk sauran sun shiga ƙarƙashin wannan ne. Kuma na gaya muku darasi akan riba ba darasin awa ɗaya ko awa biyu ko uku ko kwana ɗaya ko biyu ko uku ba ne, darasi ne da yake buƙatan tsawon lokaci. To amma kamar yadda na ce na ansa, za mu summarizing ɗin wasu abubuwa ne kawai, shi yasa in kuka lura darasi na ina summary ne kawai. Na gaya muku a baya cewa daga cikin nau'o'in riba wanda ake yi akwai bai'ul ina, wa min anwa'ihi allati yata'adaha man qalla nasiba, yana daga cikin nau'in riba wanda ba su da wanda suke da ƙarancin rabo na alheri suke yin sa kai tsaye. Min mukhafatillah, suna da ƙarancin rabo na tsoron Ubangiji suna yin wannan ciniki. Albay'u bil ayn, wato suna cinikayya ta kaya, ka sai da kayanka ma wani akan 10,000 saboda ya zo neman rance a wajenka, ka ce ba ni da kuɗi amma ga atamfancin 10,000 ne in za ka ɗauka. Yana ɗauka, to ya zan yi da atamfa Alhaji ni da nake neman kuɗi, matata ba ta lafiya ce, in ka ɗauka kuma ba sai a san yadda za a saya ba. Sai ya ɗauki atamfa 10,000, ce to yanzu ya za a yi, za ka sai da nai, to in baka 7,000 kuɗi hannu. Kun san fa akwai masu wannan. Ko ya ce in baka 5,000 ko 6,000 kuɗi hannu. Wayya an yabi a shay'an bi zamanin mu'ajjalin, shi ne ka saida ma mutum wani kaya akan zai biya ka kuɗi zuwa wani lokaci. Kila ka ce ya biya ka nan da wata ɗaya, sai ka ce to a tamfan nan 10,000 ne, ka je ka sayar ka yi bukatanka, amma ni bayan wata ɗaya ka kamun 10,000 na. Sai ya ce to na gode Alhaji. Summa yashtarihi al-ba'i'u, sai kai kuma da ka saida masa ɗin, ka je ka zagaya ka ce to in baka samu mai saya tunda kana son kuɗi ni na saya, ai kawo in baka 6,000. Kun san ba ana yi. Sai kuma shi wanda ya saida ɗin ya dawo kuma shi ya je ya sayo a hannun wanda ya saida masa, au sharikahu, ko kuma ya tura ka wajen abokinsa ya ce ai wani ya zo nan yanzu nan yana neman kuɗi babu, amma na bashi a tamfa a 10,000, na ce nemi mai saya, bari in gaya masa ko ya je wajen ka ko kana da kuɗi za ka saya, amma kar ka saya sama da 6,000, sai ka zo ka 6,000 a wajena ka kamo a tamfa. Kaga ya sa abokinsa ya saya masa, alhali kuma kayan nan shi ya saida maka. Aw wakilahu, ko kuma wani wakilinsa, minal mushtara, daga wanda aka sayarwa, bi akalli mimma ba'ahu bihi, da mafi ƙarancin abin da shi ya saida maka da shi zai saya, to wannan haramun ne, ita ma nau'i ce ta riba, kuma tana haifar da masiba. Wa hadha la yajuz, wannan bai halatta ba a musulunci. Dan me? Lima rawa Ahmad wa Abu Dawud, saboda abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito a cikin musnad ɗinsa, da kuma Abu Dawud ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa, an ibnu Umara, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ka kare yadda da su, kala ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, Abdullahi dan Umar ya ce naji ma'aikin Allah annabi Muhammad tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idza tabaya'tum bil ayn wa akastum aznabal bakari وَرَدِيتُمْ بِالذَّرْعِ وَتَرَكْتُمُ الْجِهَادَ سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ زِلًّا لَا يَنْذِئُهُ حَتَّى تَرْجُعُوا إِلَى دِينِكُمْ. Manzara ma sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna irin wannan cinikayya a tsakaninku, na zo ina neman bashin 20,000, sai ka ce ba ni da kuɗi a kasa, sai ka dara ga buhun wake nan
naira 30,000 ne in zaka dauka ka ne mai saya ka dauka ka ne mai saya in ka zo ka shirya ka maida min 30,000 dina sai nace ai nagode ka taimake ni na dauki buhun wake a 30,000 ina neman mai saya sai ka sake kira na kace to kawo mana a baka 25,000 sai ko na kawo kaban 25,000 amma ni idan nazo zan biya ka 30,000 kai da ka saida min 30,000 din kai ne kuma yanzu ka saye shi 25,000 kudi hannu ne kuma ka saida min 30,000 bayan wata biyu ne zan biya ka wannan ma riba ce Allah bai yarda da wannan ba shi ya za manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna irin wannan cinikayya kuka koma kuka makale a jikin kiwon dabbobi kuka manta addini ba ku da ilimin addinin ku ba ku da komai kuka koma kuka makale a harkar gona ba abin da kuka sa a gaban ku sai harkar noma ba ku da ilimin addini ba ku da komai wa taraktumul jihad kuka bar yin jihadi na yada addinin musulunci in kuka yi wannan sallallahu alaikum zillan Allah zai dora muku kaskanci in an ce mutun ya kaskanta kun san yadda ake kaskantar da dan adam shine makiyinka yayi yadda ya ga dama da kai makiyinka yayi maka dariya makiyinka ya saka cikin masiba ka zama mai tsoron makiyinka makiyinka ya ji baya jin tsoron ka kai ba kowa bane shine ake kira azillu to idan musulmi suka dauki wannan miyagun dabi'u za a sa musu wannan kaskanci ma'ana kenan za a daukaka makiyan mu akan mu su juya mu yadda suke so su hana mu abinda ba sa so kuma su sa mu yi abinda su suke so kuma idan aka jarrabe mu da wannan matukar muna waɗannan miyagun dabi'u la yanzihu hatta tarji'u ila dinikum wallahi Allah ba zai cire muku wannan kaskancin ba sai kun koma ga addinin ku komawa ga addini shine ku daina cin riba wannan ya tunatar da ni hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da Imam Bagawi a cikin sunan dinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushakul umam an tadaa alaikum kama tadaa al akalatu ila kasatiha Annabi ya ce lokaci na tafi al'ummar duniya na kafirai za su raba goron gayyata akan cutar da musulunci sai ta kawo muku hari kai barin gaya muku harin ma sai ya kai lokacin da ba wai kafiran za su kawo muku hari ba ƴan uwanku musulmi ne za su sa su kawo muku hari kamar yadda yanzu suka yi sponsoring din Boko Haram Boko Haram dinnan dukansu ko in ce mafi yawancin su masu fadin kalmar me la ilaha illallah muhammadur rasulullah amma ina suke kaiwa hari masallatai ina suke kaiwa hari kasuwar musulmi ina suke kaiwa hari garuruwan musulmi suwa suke kashewa musulmi suwa suke kamawa matan musulmi saboda me mun saki ka'idar addini sai Allah ya dora mana kaskanci shi yasa Allah ya ce annabi ya ce yushakul umam anta da'a alaikum kama tada'a al akalatu ila kasatiha lokaci na nan tafi al'ummar duniya kafirai za su hada baki su rika kai muku hari gari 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 su kai hari akan wa mu musulmi su kai hari akan wa al'ummar nan ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ka ce makiyayi ne da yake kiwon tumakai a gida idan ya zuba musu abincinsu sai suka zo akwai wata dabban da take jiran sai wata ta zo ta fara ne kowace idan ta zo kan abincin me take fara ci take to haka kowane garin kafirai in suka kai harewa musulmai za su fara kashe su ne ba sai sun jira wancan sun kai ba suna cikin kashe ku a nan garin kuna kururuwa sai can garin ma su ji an kawo musu hari sai can garin ma su ji an kawo musu hari sai can garin ma su ji an kawo musu hari sai can kasan ma a kai musu hari sai a kai wa can hari sai a sa can da can fada sai ka ji duniyar musulmi ba inda ake zaune lafiya
rushe-rushen gwamnati da juyin-juya hali da aka yi ta yanzu, ku duba da kyau. Yawanci a kasashen Laraba aka yi. Siriya suna zaune lafiya ne? Iraki suna zaune lafiya ne? Libya suna zaune lafiya ne? Egypt suna zaune lafiya ne? Sudan suna zaune lafiya ne? Nigeria mu ta arewa ana zaune lafiya? To umam an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila kas'atiha. Sun taran mana suna kawo mana hari. Irin wannan mummunan hari, manzon Allah ya ce wa sahabbansa akwai lokacin da haka zai faru ga musulmi. Sai suka tambayi annabi, suka ce ya Rasulullah aminki allatin yawma idin nahanu? Suka ce ya manzon Allah, karancin musulmi ne zai ba wa kafirai da makiya musulunci wannan dama su yi ta kai wa musulmi hari kasa-kasa? Duk gwamnatin da suke niyan karya ta sai sun karya ta musulmai. Yanzu musulmin Rohingya da ake kashewa din nan, kun ji an ce akai hari wa gwamnatin wannan kasan? Mutanen da ake kashewa a Philistine, kun ji an ce akai hari wa gwamnatin Isra'ila? Central Africa da ta yi ta kakkashe mutane, mace ce ma shugaban kasan, kun ji an ce akai mata hari? Amma an kai wa Saddam Hussein hari, an kai wa Libya hari, an kai wa Syria hari, an kai wa Cairo hari, ko ina an kai hari ba abin da ya haifar da wannan sai abin da Allah ya ce in mun ci gaba da mu'amala ta riba to za a dake mu da kaskanci, kuma ita take bin mu. Saboda kusan duk musulmin duniya, musamman gwamnati, musamman manyan 'yan kasuwa, sun kiyarda ma su yi mu'amala da ba riba. Bankunanmu na musulunci, akwai wani banki da ake kira Touch Bank, ko kuna da labarinsa? Kaga ba kuma da labarinsa. Bankin musulmi ne, ai yana da headquarters, yana da office a Abuja. Bankin musulmi ne wanda no interest banking system ne. Banki ne wanda ba maganar riba, amma attajirai ba za su ɗauki kuɗinsu su kai wajen ba don ba a son supporting ɗin wannan. Jais Bank, ai wannan kowa ya san shi ko? Har kwanakin baya ya fara kukan cewa zai karye. Mutum ɗaya mai dukiya in ya ɗauki kuɗinsa ya zuba a Jais Bank, Jais Bank ta miƙe kenan. Me yasa aka ki kaiwan kuɗi don sun ce harkarsu ba riba? Musulmi ba su da kuɗi ne a ƙasar nan? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma suna nan na kafirai za su yi ta raba goron gayyata a kanku su yi ta yi a kanku. Kamar makiyayin da ya zuba dabbobinsa abinci suka zo suka kama ci, wani baya jiran wani, suna tausaya ma wannan abincin da suke ci ɗin ne, to wallahi kafirai ma ba za su tausaya muku ba. Sai Annabi dan ba mu da yawa ne, Annabi ce kuna da yawa, amma walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl. Annabi ya ce bal antum kasiruna, kuna da yawa, walakinnakum gusa'un, sai dai kun zamo shara. Ka gusa'is sayl kamar irin sharan nan da lambatu ke ɗauka, in aka yi ruwa wani ya gefe wata ya sha yaya da ledar, ko wani an kunsa masa kosai a takarda ya ci kosan yaya da takardar, wani ya ɗan ɗauki wani kunci a irin bakin ledar nan, wani ake kira nylon bag, ya cire abin da yake bukata ya da takardar, wani ya sai magani ya sha ya fitar da gidan maganin ya jefar. Waɗannan irin sharar idan aka zo aka yi ruwa, in ka gan shi a kan lambatu yana tafiya, yana tafiya, zai iya hana ruwan tafiya ne? Yana da wani nauyi, yana da wata kima? Annabi ya ce to mun zamo haka nan kamar shara, irin wanda lambatu ke tafiya da shi. Shi yasa kafirai ba sa jin tsoronmu, shi yasa kafirai ba sa ganin girmanmu, shi yasa kafirai ba sa ganin darajarmu. An kuma dake mu da kaskanci. Sahabbai jikinsu ya mutu, suka kasa magana, sai Annabi ya kara da cewa
wala yanzi annallahu min suduri aduwikum mahabbatan minkum. Kuma wallahi idan kuka ci gaba da wannan, Allah madaukakin sarki zai cire kwarjininku ko musulmi daga zuciyar kafirai. Kafiri da yana jin tsoron musulmi, da yana ganin girman musulmi, da yana ganin amana tana inda musulmi, da yana ganin magana daya a bakin musulmi ake ji. Mu a arewacin Najeriya, hatta waɗanda ba musulmi ba sukan tanadi buzu na sallah, su tanadi buta ta alwala su ajiye a gidansu ko zai ɗauro su yi ba ko musulmi. An yi wannan zama, amma yanzu fa so suke ma su kama ku hari su kashe ku saboda an gama cire kwarjinin musulmi daga zuciyar kafirai, saboda musulmin ya ki bin musulunci, yana mu'amala ta riba. Sai manzon Allah ya kara da cewa wala ta'rifunna fi nufusikumul wahan, kuma wallahi in wannan lokaci ya zo ku da kanku za ku gane kuna da rauni. Jama'a yanzu akwai raunin ko babu? Ko ba mu gane muna da rauni ba? Duk kasar da America ta sa gaba cikin kasashen musulmi ta ce sai ta karya gwamnatin, wallahi za ta karya a yau dai, in ban da kasar Iran. To kun san me yasa ba za su iya karya Iran ba? Because they have common terms, so they have common platform a tsakanin gwamnatin America da Iraq. Akwai inda suka yi ittifaki, ba su fada a duniya ne. Duk surutun da ake yi ƙarya ce cacan baki ne, sun san inda suka haɗu. Saboda gwamnatin Iraq a Iran gwamnatin Shi'a ce, ita kuma gwamnatin Shi'a bata yadda da Makka ba, bata yadda da Madina ba, bata yadda da Alkur'ani ba, bata yadda da musulunci ba, bata yadda da musulmai ba. Amma wannan you will feel it heavy, zaka ji magana ta maka nauyi. Saboda me? Saboda abu ne wanda kake da bukatan kai karatu sosai a cikin manya-manyan littafan Shi'a, sai ka gane sun fi kusa da America fiye da musulmi. Misalin littafi, ka je ka nemi Usulul Kafi na Imamu Kulaini nasu. A ciki yana cewa Qur'anin da ake karanta a duniya su ba su yarda da shi ba. To wanda bai yarda Al-Qur'ani ba, me zai hada shi fada da America? Ba yadda za su yi su yi fada, sai dai su yi ta cacan baki. Don haka in kuka kalli kasashen musulmi kaf na duniya, yanzu kasar Iran ne kadai America da sauran kasashe ba su takale su sun takura musu ba. Amma ko Saudiya, ina tabbata muku America sun riga sun gama kure su sun kai su makura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ta'rifunna fi nufusikumul wahan, wallahi za ku gane ku da kanku cewa kuna da rauni. Yanzu musulmi koye ki koye sai ya san muna da rauni ai. In aka zo a Najeriya mu kawai, sai a ce maka inda aka fi talauci a Najeriya arewacin Najeriya, ni nake faɗin wannan? Sai a ce inda talauci ya fi katutu a Najeriya, ina? Arewacin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a ce kuma a arewacin Najeriya inda suka fi kowa talauci, jihar Sokoto. Me yasa zaka kai talauci jihar Sokoto? Domin a nan tutan Shehu Usmani yake. Su nuna muku cewa duk inda musulunci yake da asali, to wajen bai da cigaba. Me yasa zaka kai talauci Sokoto? Domin sardaunan Sokoto Samadu Bello, wanda suka nuna kishi wa Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, daga nan yake. Saboda jamhuriya ta biyu ta 'yan siyasa da ta zo, farkon shugaban kasan da ya fito Shehu Shagari, daga nan yake.
saboda musulmai a jihar Sokoto 100 over 100 ne. Sai aka ce to a Najeriya inda ya fi talauci Sokoto kwanan nan ma yi da aka faɗa. Kuma waɗanda suke wannan nazari su fitar da masu dama-daman da matalautan cikinsu ba musulmi ko ɗaya, cikinsu ba Bahaushe, ba wanda ya san lungunan Sokoto, ba wanda ya san lungunan Enugu. Amma idan suka rubuta suka faɗa, ita duniya za ta yadda, gwamnatin Najeriya ma ita shi za ta yadda, kowa zai ce haka ne. Me ya haifar da wannan? Saboda musulmi sun tsaida kansu a kan kin bin dokokin Ubangiji, sun halatta wa kansu abinda Allah ya haramta masu, musamman a mu'amalar dukiya sun haramta, sun halatta wa kansu cin riba. Alhali kuma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya kuma su imani, Allah ya ce a gaya mana mu ji tsoron Allah, duk abun da ya rage na mu'amalar riba to inda kana yi ka dubi girman Allah ka bari ka daina daga yanzu ka tuba. Watakila kana son ka yi tambaya ka ce to idan na tuba na riga na yi ta yi a baya zan yi? Allah ya ce a gaya maka faman ja'ahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangijinsa sai ya haru daga wannan harka ta riba, ya tuba ya daina, ya tsawata daga abinda Allah ya tsawatar da shi, fatarakal mu'amalata bir riba, ya daina mu'amala da riba daga yanzu, kaufa minallahi ta'ala dan jin tsoron azabar Allah, wamtisalan li amrihi dan kuma sada umarnin Ubangiji, falahu ma salafa, ai mamada duk abinda ya samu kafin ya fahimci haramcin riba Allah ya halatta masa wannan. Amma daga yanzu in yayi ya shiga cikin musiba. Sannan kuma wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah madaukakin sarki. To yadda Allah madaukakin sarki ya hana mu cin riba din nan, wani zai ce wannan magana ta sa ce mu muka san yadda muka yi wahala muka samu kuɗin mu, ai in ka ba mutum bashi ka dan kara masa wani abu ma ka taimake shi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce fa illam taf'alu, in kun ki yin abinda shi Allah din ya ce ku yi na haƙura da harkar riba, ku yi kasuwanci mai tsafta dan martabar ku ta dawo, dan darajar ku ta dawo, dan dukiyar ku ta yi albarka, dan ku samu ci gaba, daga ƙarshe kuma ku samu yardan Allah. In kun ce ba za ku yi ba, dan kuɗin ku ne, ku kuke da ikon ku yadda kuka ga dama, Allah ya ce a gaya muku fa'adhanu bi harbin minallahi wa rasuli, to ku shirya yaki da Allah. Allah madaukakin sarki ya gama shiri tsaf, zai yaki maciyin riba, zai rushe dukiyarsa, zai rushe albarkarta, zai hana ci kwanciyar hankali, kuma zai mutu ya sa shi wuta. Allah ka kare mu. To waye yake ganin zai iya yaki da Allah? Babu, wallahi babu, mai hankali da ya san ba zai iya ba. To haka ne sai ya tuba. Allah ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun, in kun tuba kun daina mu'amala ta riba Allah ya halatta muku uwar kuɗinku, ba za a zalunce ku ba. An kafa dokar ne don a samu zaman lafiya, don kar a tauye wa marasa ƙarfi haƙoƙinsu, sannan kuma su ma kar ku bari ku zalunce su don ba su da ƙarfi, sun zo sun nemi rance a wajenku. Don haka ‘yan uwana musulmi, riba masiba ce a cikin al’umma. Mu yi ƙoƙari mu daina ta, mu haƙura da harkar riba. Allah baya son riba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta riba. Riba ba ta kawo ci gaban dukiya, ba ta samar da zaman lafiya. Abinda riba take haifarwa tsinuwa daga Ubangiji, abinda riba take haifarwa cire albarkar dukiya, abinda riba take haifarwa rashin zaman lafiyar al'umma, abinda riba take haifarwa daga ƙarshe shine fadawa cikin azabar Ubangiji. Allah ka raba mu da mu'amala ta riba, ka sa musulmi su daina, ka sa musulmi su kiyaye, ka sa mu koma bankunan mu na addinin musulunci, musamman wannan Taj Bank din da manufar yada addini suka kafa shi. Ya kamata ku nemo inda bankin ne yake, ku je ku bude account da abin da kuke da shi. Wannan banki wato free interest banking system ake yi, banki ne wanda ba ruwansa da harkar riba. Ana lura da abubuwa ne na addinin musulunci a ciki. Mu yi kokari mu ba wa addinin musulunci haɗin kai, mu je mu karfafi Jaiz Bank, mu je mu karfafi Touch Bank, mu yi abin da muke iyawa. Allah ka iya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.